Marhaban lale da zuwa tashar 'yar adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Masu sauraro Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na 3. Bismillahirrahmanirrahim. Suna zama Usman ya faɗa masa abin da yake bukata na auren Bilkisu. Cike da farin ciki da murna Malam Mada ya ce, "Na amince, ai an baka Malam Usman. Yaushe kake son a yi?" Murmushi Usman ya yi, dama haka yake so. Baya son Malam Mada ya ce yana buƙatar ganin danginsa. So yake ajiye Bilkisu matsayin matarsa har ya gama bautar ƙasarsa ya ƙara gaba. Ba zai taɓa bari su san kowa nasa ba, don shi kan bai shirya auren 'yar ƙauye kamar wannan ba. Kawai neman mafita yake yi a yanzu. Usman ya yi murmushi tare da fito da damin kuɗi ya ce, "Wannan na gani ina so ne." Baki buɗe Malam Mada ya buɗe tare da karɓar kuɗin cikin sauri. Sannan ya ce, Kai, wannan duka kuɗin Malam Usman, ai ko ka kaddara Bilkisu ta zama taka. Ko gobe kake so, ai an gama. Sai a ɗaura aure ta tare a goben." Cikin jin daɗi Usman ya ce, "Ai kuwa kamar ka sani goben nake so a ɗaura kuma ta tare. Ba sai ka mata komai ba, duk abin da na mallaka nata ne. Don haka ba sai kun kawo ta da komai ba, ina da duk abin da za ta buƙata." Ai kuwa Malam Mada ya ce, "Masha Allah Malam Usman, kar ka damu, goben nan za a ɗaura maka aure da ita kuma ta tare. Da kaina zan kawo ta, ba zan bari ma wani mata su kawo ta ba, bare gutsuru ma yayi yawa." Usman ya ce, "Yau baba godiya nake. To batun sadaki da nasa zan bada." Malam Mada ya ce, "A wannan da ka bani sunan me ya nake ai sadakin ne." Murmushi Usman ya ce, "Ko ɗaya, wannan na baka ne na gani kuma ina so. Sadaki gobe idan an haɗu wajen ɗaurin auren sai na fito da su." Cikin tsananin son abin duniya da zumuɗi ya ce, "Madalla, an gode Malam Usman, Allah ya ji kan mahaifa." Usman ya ce, "Amin ya Allah baba." "Yau baba na ce, ina fatan dai ba za mu samu matsala ba wajen tilasta min sai na kawo dangina ko?" Malam Mada ya ce, "A'a, haba ai wannan kuma kar ka damu, haba, ai da ganin ka mutumin kirki ne. Kar ka damu, kai dai kawai ka shirya goben. Ka karɓa kanka aure, ka san mace ce yake wajibi a walkice ta ko?" Murmushi tare da cewa, "Ƙwarai kuwa baba, wannan haka yake." Malam Mada ko sanar da iyalinsa bai yi ba saboda kar ma su suka rai da kuɗin. Hatta uwar yarinya bai sanar da ita ba. Washe gari ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Usman Ahmad Sa'id da kuma Bilkisu Muhammad Mado. Na aka shaida wanda ana tashi aka fara gutsuri tsoma akan yadda Malam Mado yake aurar da yaransa. Ba tsari, shi dai kawai a bashi kuɗi. Bayan ya dawo gida ne ya tara iyalansa gaba ɗaya a tsakar gida. Bayan kowa ya hallara ya ce, "Na san kun san lokacin aurar da yara 4 a gidan nan yayi ko? Kuma kuka ji ni shiru. To ba wani abu bane yasa aka yi shiru ba sai na rashin waɗanda suka nuna suna buƙatar su. Amma cikin ikon Allah yau an ɗaura auren Bilkisu, na ba da ke kuma yanzu zan kai ki." Ba shiri suka ji ihun Bilkisu a ƙasa ta faɗi sumammiya. Baba uwa cikin ruɗewa tare da tashin hankali ta yi kan 'yar tata. Mai ji da maza ɗebo ruwa. Mai ji da ta yi sauri zuwa wajen randa ta kawo ruwa. Malam Mada ya ce, "Au, da an ɗaura aure shine zaki haɗi zuciya ki mutu saboda mugunta? To wallahi ko gawo ki ce sai an kai ta dan ki ji. Shashancin banza shashancin hofi. Kawai ku kuma ku sani kuma duk zan dawo kanku, kar ku ju da wai. Shashashen banza kawai ku ratse min. Ke kuma uwa ne, maza tana farkawa ki haɗo mata kayanta ku kawo mai ita ɗaki. Dan in sada ta da gidan mijinta. Ga kuma goro nan da alewa sai ki raba wa sauran 'yan uwanki don su shaida auren." Yana gama faɗin haka ya yi ɗakinsa. Sosai babu uwa da Bilkisu suke kuka yayin da matan gidan suke ta dariya. Ita kuwa Rabia daɗi ne ya kashe ta don za ta samu ta cusa kanta wajen Usman. Tunda yanzu mai masa aikin bata nan, ai dole za ta dawo kanta. Da haka ne yasa ta yi tsalle tana yi wa su Bilkisu habaici, wai an saba da cin mai ƙoshi yasa suke kukan rabuwa da daɗi. Sai da suka yi kuka mai isar su kafin babu uwa ta kama Bilkisu suka tashi suka yi ɗakin. Saboda takaici ma nan ta bar masa goro da alebar da ya bata. Suna shiga babu uwa ta fara rarrashin Bilkisu tare da cewa, "Kar ki damu 'yar albarka, insha Allah Allah ba zai tozarta ki ba. Ba yadda zan yi ne, da ban bari malam ya miki irin wannan auren ba. Kin san ba ni da kowa idan na ce zan yi wani yunƙuri a kanku, ko rata zai yi, kuma ya hana ni ku. Kuma ba yadda zan yi, dole na bar ku gidan ubanku tunda ya fi ni ƙarfin iko a kanku. Don haka ki yi haƙuri, Allah ya muku albarka." Tsananin tausayin uwarta ya sa Bilkisu share hawayenta tare da yi wa mahaifiyarta alƙawarin kwantar da hankalinta ko don ceton auren maman nasu. Daga haka baba uwani ta sa ta yi alwala ta gabatar da sallar azhar ɗinta kafin baba uwani da mai jidda suka raka ta wajen baban nasu suna kuka, matan gida na musu shewa.
ko kallon su bata yi ba saboda ita inda ta gode wa Allah malamu da bai da gwani inda ya jiyo kanka. Suna rika ta ko shiga babu uwani bata yi ba, ta bar da mai jidda suka shiga ciki. Aiko malam na ganin haka ya tashi ya ce, yawa uwata mu je Allah ya miki albarka. Ya kalli mai jidda ya ce, jidda maza ku yi sallama da yar uwarki ko kuma ma mu je ki rika ta ki ga gidan mijinta. Haka suka fito, sauran matan suna yi wa malam da malam a dawo lafiya, malam a dawo lafiya. Ko kallon su bai yi ba sai ma tsaki da ya ja ya kama hannun Bilkisu suka yi waje. Sosai wannan aure fa ya faranta ran su Rabi'a da iyayensu. Usman na cikin gida yana waya da Sa'id suna hirarsa akan maganar rayuwa, yayin da Sa'id yake cewa, Usman kenan kai ba za ka ɗorar da rayuwa ba sai ni, yanzu da yaushe za ka wuce Kano? Ya ce nan da kwana 3. Sa'id ya ce oke to Allah ya kai mu. Ni ma ina ga zan yi ƙoƙari na shigo ko kwana 2 na yi. Usman ya ce aiko ya kamata don ka san wallahi idan baka zo ba ma ni zan zo har Maiduguri don in ganka, na yi misin naka sosai friend. Murmushi Sa'id ya yi tare da cewa ni ma haka wallahi na kasa saba da garin ma gaba ɗaya wallahi. Sallama da ya ji an yayi ce ya sa shi sallama wa Sa'id ya buɗe ƙofar. Aiko suka ido hudu da Bilkisu da ta haɗa rai kamar za ta fashe. Murmushi ya ce a'a baba har kun iso? Ya ce mun iso Usman gata Allah ya bada zaman lafiya. Da maki Bilkisu ta buɗe baki ta ce baba dama yayi Usman ne mijin nawa? Ya ce ƙwarai kuwa yarinya. Kar na gani wallahi ko da wasa kika saki ya kawo ƙarar ki gida ko ki tabbata ki yi wa uwarki dan dama na ita take zuga ku shashashan banza shashashan wofi. Ke mai jidda mu je malam Usman a ƙara haƙuri ka san yarinya ce. Usman yayi murmushi ya ce ba komai baba baka shiga ba zaka koma? Ya ce ba komai karka damu Allah ya baku zaman lafiya. Na Usman ya sa hannu a aljihun shi ya ciro kuɗi ya mika mai jidda ya ce zo nan yarinya gashi ko a je a sha sweet. Ta karɓa ta ce na gode. Ai gobe ta tsaya jiran baba ba ta kwasa da gudu ta san tana jiran sa to sunan kuɗin ba nasu ba. Malam da ya ce a'a kai malam Usman baka gajiya da wahala haka to Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce amin baba suka yi sallama. Usman ya matsa tare da cewa Bilkisu bismillah amarya ta shigo gidanki ne kar ki ji komai. Kamar za ta fashe da kuka haka ta shige tana kuka mai cin rai. Tana shiga ta zauna bakin kofar ɗakin tana mai fashewa da kuka. Murmushi Usman ya tare da cewa Bilkisu kuka me yake yi ne kamar wacce aka kawo ta gidan yari. Ni ne fa yayi Usman dingi. Cikin kuka ta ce ai ban san haka halinka yake ba shi yasa ma nake kiranka da yaya. Tunda ka faɗa min wannan magana ranar shikenan ka rasa duk wata kima a idona. Murmushi Usman ya tare da yi mata wayo ta hanyar canza magana ya ce wa ya faɗa miki haka nake. Zama yi kan kujerar sa ya fara kafin ya sake fuskantar ta ya ce Bilkisu ta ranta na ganki nake son ki. Sai dai ina tsoro kai ya kasance ke ma kamar sauran ƴan uwanki kike baki da kamun kai. Idan baki manta ba ranar na yi miki wata tambaya wadda na ce miki kin san rayuwar da ƴan uwarki take a gidan Bashir? Kika ce min kin sani amma ko an faɗa musu ba za su yarda ba ko ba haka ba. Bilkisu ta ce haka ne na tuna. Ya ce to ai tun daga lokacin za ki ga na canza gaba ɗaya. Ina ta tunanin yadda zan yi ne don na gano ke ɗin mai tarbiyya ce ko kuma ta banza ce. Shi yasa kika ga na yi miki wannan dabara ta hanyar faɗa miki ki bani kanki. Kuma alhamdulillah sai na gane ke ba irin waɗancan matan bace ke mai nutsuwa ce. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke tare da cewa ka tabbatar da abin da ka faɗa? Ya ce sosai ma. To ya aka yi har ka samu baban miji har yau aka yi auren. Nan ma dai ya yanko mata wani ƙarya. Ai kuwa ya samu kanta don har murmushi ta yi tare da cewa ka yi haƙuri a bisa rashin fahimtar da na yi maka. Ba komai ai rashin sani ne. Yanzu tashi mu shiga ki yi wanka ki huta akwai sayayyar kayan da na miki bayan an ɗaura aure na je na yi miki su. Murmushi ta yi tare da rufe fuskarta. Murmushin mugunta ya lallaɓa ta shiga bathroom ɗinsa ta yi wanka. Mayukan shafawarsa ya ba ta shafe jikinta da su. Nan dai duk wani gata ta raya Usman ya yi wa Bilkisu har ta amince ta mallaka masa kanta. Wanda shi kuma ya gamsu ya samu nutsuwar da yake bukata. Ita kuwa mai jidda tana shiga gidansu da gudu ɗakinsu ta wuce. Babu uwa da ke waje tana alaula tana ke mai jidda. Ina bata tsaya ba sai da ta shiga ta rage musu kuɗin. Don ta san tabbas babansu sai ya biyo ta ya karɓe. Irgawa ta yi ta ga 10,000 ne cas. Nan ta ajiye musu 5 a ƙasan gado ta fito da 5 a hannunta. Tana ta haiki, mama ta ce, ke lafiya kika shigo da gudu ina ta kiran ki baki tsaya ba? Murmushi ta yi ta ce, mama kin san kowa ya mijin adda Bilkisu? Da ido mama ta bi ta gabanta na faduwa. Gudun kar mai jida ta kira mata wani sunan mutumin da zai daga mata hankali. Mai jida ta ce, yayi Usman ne fa mama, wallahi gidan muka kai ta ni da baba. Ta faɗa tana mai sake sauke ajiyar zuciya saboda gudun da ta ce. Mama ta ce, kai mai jida faɗa min gaskiya dai. Mai jida ta ce,
wallahi mama da gaskiya ya Usman ne mijin Adda Bilkisu. Ajiyar zuciya mama ta sauki ba tare da ta san abin da ya sa ta ji saukin abin ba. Ta gi tunaninta ya bata. Ita dai bata murna kuma bata takaicin kasancewa Usman a matsayin mijin yar tata. Za ta yi magana sai kuma malam ya shigo da sauri kamar zai ci da baki ya ce, "Ke mai jidda, mai jidda." Mai jidda da ke zaune kusa da mama ta ce, "Na'am baba." Ya ce, "Ungwanaki, don uwarki shine daga baki kuɗi kin zura da gudu domin zuka min sunan." Mai jidda ta ce, "Ka yi haƙuri baba, fitsari nake ji shi yasa na gudu. Amma ga kuɗin nan." Ta faɗa tare da miƙa masa kuɗin. Hannuwa ya sa ya karɓa, "Yauwa ko kefe ya albarka, yanzu ga wannan ke da uwarki." Ya ba su 500. Mai jidda ta ce, "Baba 500 kuma?" Ya ce, "Au, ba kwa so ne?" Ta ce, "An mun gode." Ya ce, "Oho, ai na ɗauka ya muku kaɗan ne." Baba Laraba ce ta fito daidai lokacin da yake miƙa kuɗin. Aiko ta ce, "Malam Mufa, ka san wallahi ko na miya ba mu da shi." Ya kalle ta tare da hararta ya ce, "Aikin banza, to wannan ɗin ma da ke gana ba su nata ne na ƙwaci." Baba Laraba za ta yi magana ya ce, "Kar ma ki ce komai don ba za ki samu ko sisi ba." Yana faɗin haka ya kalli Baba Uwani ya ce, "Ina fatan ƴarki ta faɗa miki mijin ƴarki ko?" Ya faɗa yana tafiya ba tare da ya tsaya jin amsar ta ba. Da kallon takaici Baba Uwani ta bi shi yayin da mai jidda ta kalli mama ta ce, "Ai wallahi babu sai da na masa wayo ni mama." Baba Uwani ta ce, "Wayo kuma?" Nan mai jidda ta yi murmushi tare da bawa maman labari. Baba Uwani ta ce, "O ni Uwani yaran yanzu da wayon ku ake haihuwar ku. Wa ubangiji kike tunanin kin yi masa wayo?" Dariya mai jidda ta yi tare da cewa, "Mama na nawa kuma, ai gwara haka, ke ma kiya samu na cefane ko?" Washe gari da safe karfe 10 Baba Uwani ta aiki mai jidda cefane. Tana tafiya tana hirar ta ita da kannanta. Sai suka haɗu da Usman yana gangarowa da alama daga kasuwa yake shi ma. Yana ganin su ya tsaya tare da sauki gilas ɗin ya ce, "A ƙanwata ina zuwa haka?" Mai jidda ta ce, ta yi murmushi, sannan ta ce, "La yaya Usman ina kwana?" Ya amsa tare da cewa kasuwa za mu. Ya ce, "Oke, to ku shigo mu ƙarasa ku ga yayin taku." Mai jidda ta ce, "To yaya." Suka shiga mota ya kai su har ƙofar gidansa. Bayan ya yi faki ne suka taya shi shiga da kayan da ya jibgo. Salama suka fara tare da kiran sunanta. Adda Bilkisu. Ina ba ta tsakar gidan. Usman ne ya shigo ya ce, "A ya kuka tsaya a waje kuma ku shiga mana." Mai jidda da ƙannanta suka shiga da sallama. Ƙamshin ɗakin da kuma sanyin ne ya sa su jin daɗi tare da limshe ido. Sanya ƙafa a lallausan kafet ne ya sa su sake jin daɗi. Zama suka yi bisa ƙasa yayin da Bilkisu take kwanta cikin lallausan bargon mijinta. Da alama kuma tana jin daɗin baccinta. Usman ne ya shigo ya ce, "Oh, ba ta tashi ba?" "To ku barta kawai kar ku tashe ta, bata da lafiya ne kanta na ciwo." Cikin damuwa da yarinta mai jidda ta ce, "Yaya, yaushe jiya kuma lafiyar ta ƙalau yaya ka bata magani?" Murmushi Usman ya tare da cewa, "Ta sha magani ƙanwata da zarar ta farka za ta sauki kin ji ko kar ki damu." Nan ya haɗa musu breakfast mai rai da lafiya suka yi break tare da kallon auta ya ce, "Kai ya sunanka? Ko kai ne Faisal?" Murmushi ya ce, "Ni ne yaya." Nan da yake ta jan su da hira har suka gama da kansu ya kai su kasuwar. 10,000 ya ba mai jidda ya ce ta kai wa mamansu. Ta masa godiya su kuma ya ba su 500 ita kuma 1,000 suka masa godiya. Usman ya dawo lokacin Bilkisu ta tashi ta yi wanka. Nan da nan kafin ta fito ya gyara ɗakin ta tare da fitar mata da kayan da za ta saka. Riga da siket ne da ya siyo mata 'yar kanti baƙi da ja. Yayin da ya haɗa mata ti mai kauri tare da fito mata da magungunanta. Wayarsa ce ta yi ƙara ya ɗauka ganin abbansa na cikin girmamawa ya fara gaida shi. Daga can ɓangaren abban Usman ya ce, "Usman yaushe za ka zo hutu ne? Mun yi kewar ku da yawa fa, ko sai na zo da kaina na ɗauke ka ne?" Ya faɗa cikin wasa da kuma murmushi. Usman ya yi murmushi tare da cewa, "Abba insha Allah jibi ina hanya zan zo nima na yi kewar ku gaba ɗaya." "Ina umma na?" Ya ce, "Tana cikin gida ita duk ta damu da son ganin ka." Ya ce, "Insha Allah zan zo nan da jibi." Abba ya ce, "To Allah ya kawo mana kai lafiya." "Ba wani matsala ko kana buƙatar kuɗi ne?" Usman ya ce, "A'a Abba, ina da kuɗi ai ba su ƙare ba kuma kaga ana mana albashi." Abba ya ce, "Kai Haba, mai albashin bautar ƙasa za ta maka." Usman kai dai ka duba akawun ɗinka na tura maka da wasu kuɗaɗen don na san za su maka amfani. Cikin jin daɗi tare da son ubansa ya ce, "Abba na gode sosai, Allah ya ƙara maka lafiya." "Abba Sa'id ka tura masa?" Murmushi Abba ya Usman ya yi tare da cewa, "Haba Usman, ai tunda ka ji na ce na tura maka. Ba makawa na tura wa ɗana Sa'id ma, ai da kai da shi duk ɗaya ne ba bambanci. Allah ya muku albarka ku ci gaba da zumunci kamar yadda muke yi." Usman ya ce, "Insha Allahu Abba." Nan suka yi sallama. Yayin da Usman ya kalli kofar batirin ya ganta tsaye, murmushi tare da ajiye wayar da kanshi ya kamo ta ya shirya ta. Ita kuwa mai jidda ta kama hannun ƙannenta suka karasa cikin kasuwa. Nan ta musu sayayyar abin da aka aike ta da ma wanda ba a aike ta ba.
don har da musu markaɗe da kuma saya musu nama da shinkafa abinsu. Su kuma ƙannan ta ce musu kashe 50-50 shikon kuɗin su kawo sauran a kai wa mama. Haka kuwa aka yi nan suka sai abin 50-50 ta ƙara ja musu kunni akan kar su faɗa baba an ba su kuɗi zai ƙwace idan suka faɗa. Suka ce to. Baba uwan tana gindin murhu tana ƙoƙarin hura wuta. Tana ta faɗa an aiki mai da ta ji ta zauna dama sai da ta ce kar ta kwashi yaran nan ta ƙi ji. Yanzu gashi sun je sun yi zaman su. Baba Laraba ce kamar Rabi'a ta ce wani uwa ni wani ne mijin Bilkisu ne. Baba uwa ta ce ki tambayi mijinki mana Laraba za ki tambaye ni. Ta faɗa haka tana mai ci gaba da haɗa wutarta. Baba Laraba ta ce to har da su maganar banza ne daɗin abin ma. Ai ba ni ne kar zo man ba rataya aka bani. Suka yi dariya ita da su Baba Lare. Mama uwa ni bata sake kula su ba. Daidai nan Majida ta shigo da kayan niki-niki ita da wani almajiri da ya taya ta. Da kallon mutanen gidan suka bi ta kamar za su yi hauka saboda ganin wannan ledoji da ta shigo da su. Majida kuwa ta bawa almajirin naira 50 yayi ta godiya ya tafi yayin da ita kuma ta shige ɗaki da kaya. Baba uwa ta bi ta ciki. Ba haka su Baba Laraba suka so ba sun so a buɗe ledojin a gaban su ga abin da ke ciki. Rabi'a ce ta shigo cikin tashin hankali tana kuka. Baba Laraba ta ce ke lafiya ke tafi ke kuka? Cikin kuka Rabi'a ta ce mama ashe wannan shege yarinyar munafuka wannan Usman din nata ta aura? Malam makarantar nan fa mai kuɗin nan mai mota. Zabura Baba Laraba da Baba Laraba suka yi cikin tashin hankali suka ce me kika ce Rabi'a? Na ta sake maimaita musu. Ai kuwa nan bakin ciki hasira duk ya rufe su yayin da Baba Laraba ta ce haba ko da na ji mana ashe ba banza ba. Malam ya canza mana. Uwan ta zama yar gaban goshinsa. Su kuma suka fara ɗaura tukunyarsu a gidan nan. Insha Allah ba inda auren nan zai je muna nan da ku. Rabi'a ke dace da a ce kin auri irin wannan mutumin. Wannan munafukar yarinyar ba wannan munafukar yarinyar ba. Baba Larayu ita ce a'a wallahi ba dai Rabi'a ba sai dai Hafsa. Dan kuma faɗan ya dawo tsakanin su. Ita kuwa mai jidda ta gama yi wa mahaifiyarta bayanin komai. Tare suka fara aikin tana taya mamanta. Bayan kwana 5, soyayyar Usman da halayensa ya sa suka yi tasiri a zuciyar Bilkisu. Sosai take son sa, take ƙaunar saboda kulawa da tattalin da yake bata. Gaciya mai kyau komai ya wadata ta da shi ba abin da ta nema ta rasa. Yau ne zai tafi hutu gida. Da kanta ta gama haɗa masa kayansa cikin jaka. Sati ɗaya zai iya dawo amma ya bar mata kuɗaɗe sosai tare da kayan abinci sai abin da take so za ta ci. Ta ga kwashi wajen motarsa ya ce, Yaya Usman na roƙe ka alfarma? Ya ce, ina jin ki mata albarka. Ta ce, so nake na koma gida kafin ka dawo. Murmushi ya tare da cewa, wannan alfarmar? Ta ɗaga masa kai ya ce, to na amince, amma ki tabbatar kin tafi muku da duk abin da kika san za ku buƙata. Kar ki damu kuma kike so ki ɗauka namijinki ne kuma naki ne kin ji ko? Ta ce, to yayi na gode. Me za ki ciro kuɗi 20,000 ya ce, gashi ki bawa mama wannan. Bilkisu ta ce, a'a, ba ka bani wani ba ka ce na bawa baba? Ya ce na sani ai wannan kuma na mama ne. Ta ce to mun gode Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amin. Ki tabbatar kin kukkulle ko ina na gidan kafin ki tafi. Ta ce insha Allah. Ba ma yanzu zan tafi ba sai na gyara gidan ma. Ya ce yawa mata. Ya shiga mota yayi gaba ita kuma ta juya ta shige gida. Akwati ta ɗauka mai kyau guda ɗaya da ya sayo mata zuba kayan da ya sayo mata. Take sawa a ciki. Dan tuni ya zubar da wanda ta zo da su ba tare da saninta ba. Duk abin da ta san za ta bukata ta ɗauka wasu kuma ta haɗa su guri guda idan ta fita ta samu wani almajirin su kai mata gida. Wanda dogon riga ta saka masha Allah dama cikin kwanakin da ta yi a gidansa sosai fatar ta ya canza ta yi kyau sosai. Farinta ya ƙaru sosai har saboda mai ɗinsa da take shafawa ya karɓe ta. Sannan kuma ya sai mata nata da turare masu ƙamshi. Ƙarfe 12 na rana. Wasu yara suna ƙofar ɗakin saboda rana ta take yayin da kowace cikinsu yake kiran Ciroma wato yunwa kenan. Suna jiran a sauke abincin rana su ci. Ita kuwa mama da su mai jidda sun gama abincin su tuni kuma sun raba matan gidan. Kamar yadda suka saba in dai sun yi abinci to za su ba su ɗaki kowace ta san wa 'ya'yanta. Za su karɓa su ci kuma su zage ta. Abin baya damun da tunda ita dai ta san dan Allah take abinta. Zaune take ita kaɗai su mai jidda sun tafi gidan yayan babansu a nan. Ana kai aike. Shi ne yake zaune abinta tana tasbihi ta shimfiɗa tabarma katuwa abinta. Iskar na hura ta. Sallamar Bilkisu ya sa duk mutanen gidan kallon ƙofar gidan. Ai kuwa sun yi mummunar gamo don Bilkisu ce ta yi kyau tamkar ba 'yar gidan ba ko kuma a ce 'yar malam Madaba. Baba Lare ta ce kan ubancin kai yasa me zan gani cikin kwana shida ta yi wannan canzawar haka ba ta san ma da ƙarfi ta yi maganar ba. Bilkisu kuwa cikin fara'a ta ce sannunku. Baba harara suka bi ta da harara.
Yayin da sauran yaran suka fara oyoyo adda Bilkisu, oyoyo adda Bilkisu. Murmushi ta yi tare da cewa, yawa su Adam. Ya kuke? Nan ta fara tambayar ƙannin nata ɗaya bayan ɗaya suna ba ta amsa. Nan ta cire 1000 ta ce, ku je ku raba. Hayaniyar ihun yaran ya sa Rabi'a da Hafsa tashi daga bacci. Ai kuwa suka fito su ma suka yi ido hudu da ita, ta sakar musu murmushi tare da cewa, ina wunin ku Rabi'a? Har ta saki tare da tsaki suka ja suka nemi guri. Suka zauna suna mita, musamman ma Rabi'a ta ce, aikin banza kawai, aikin wofi. Akan wata banza masu bin malamai shine za a tashe mu a baccin mu. Murmushin Bilkisu ta yi tare da wucewar ta gurin mamanta, da ita murmushin ta ganta cikin mutunci. Zama ta yi tare da faɗa kan mama tana murna. Mama ta ce, a Bilkisu karya maman zaki yi kuma, ta faɗa tana dariya. Daidai lokacin da yara suka shigo gidan da kaya, gani akwati sa babu larai rangada guda tana haye nanaye. Dama nan sun za a rina, gashi daga yadda aka yi sakin ta yayi. Daidai lokacin da malama da ya shigo ya ji wannan kalma cikin tashin hankali ya ce, ke larai wa aka saka? Ta ce, ‘yarka mana Bilkisu. Ai kuwa jiri ya ɗebi malama da kamar zai faɗi, Allah ya taimake shi ya dafa bango. Ya kasa magana, ƙarasawa ya wajen su Bilkisu ya ce, uwata, wai haka aka yi? Me kika masa ya sake ki? To masu sauraro, bari mu kwana anan. Assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu alaikum. Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel din namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka daura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane